Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Smooth Media TV. In zuwanka ne na farko to dai ka danna mana alamar subscribing, sauran ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu zuwa. To ga kanan labaran namu. Masu makaman siyasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya na ci gaba da ajiye makamansu saboda sha'awar fitowa takarar zaɓe a 2023. Hakan na zuwa ne bayan da umarnin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje masu sha'awar tsayawa takarar kan su ajiye duk wani makamansu da suke da shi a gwamnati. Wani ɗan jarida da yake gabatar da shirye-shiryen siyasa a jihar Kano, Bashir Sarki, ya shaida mana cewa yanzu haka kusan mutum 9 ne suka ajiye makamansu tun bayan umarnin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya bayar akan gwamnatin tasa. Sakamakon hakan yanzu kujerunsu suna nan a ajiye ba kowa a kai har mukami 9. Sakamakon hakan yanzu za mu lissafo muku waɗanda suka sauka daga kan mukamansu domin neman takarar gwamna a zaben 2023, a ciki har da kuwa mataimakin gwamna wanda yake a yanzu shine Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Murtala Sulangaro. Sauran kuma akwai kwamishinan noma ma wanda ya ajiye mukaminsa. Sauran kuma akwai Bashir Sarki wanda shi ma ya ajiye mukaminsa. To ga sunan dai suna nan da yawa. Sauran kuma akwai Musa Iliyasu Kwankwaso, shi ma ya ajiye mukaminsa. To sauran kuma akwai Musa Iliyasu Kwankwaso ya ajiye mukaminsa. Sauran akwai kwamishinan raya karkara da ma'adanai, shi ma ya ajiye mukaminsa. To yanzu dai gwamnatin Kano tana nan tana bincike akan cewa duk waɗanda ya ajiye mukaminsa ana nan ana ta tunanin cewa za su fito ne zaɓe a takarar 2023 domin neman takarar gwamna. Mun gode, ku danna mana subscribing domin ci gaban wannan labari wanda za mu kawo muku akan abubuwan da suke faruwa a Kano da Najeriya baki ɗaya.